To jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda na muku alƙawari za mu ci gaba da darasin mu yau. So yanzu muna kan darasi na basic arithmetics kamar yadda muka alƙawari. A basic arithmetics za mu duba abin da ake kira factor. Factor shine wata lamba wadda za ta raba wata lamba ba tare da ta rage ba. Misali kamar yadda kuke gani akan allo, akwai mun dau 28 mun raba ta gida 2. In kuka dauki 28 ku raba ta gida 2 za ta ba ku 14. Wato ma'ana da 2 da 14 su ne factors na 28, ma'ana za su shiga cikin 12 28 ba tare da sun rage ba. Kuma ita ma 28 tana cikin factors na 28, saboda za ta shiga cikin 28 din so ɗaya ba tare da ta rage ba. Kamar yadda kuke gani 28 ta shiga cikin 14 so 2, 28 7 14 ta shiga cikin 28 sorry so 2, haka 7 ta shiga cikin 28 so 4, haka kuma to da 4 da 2 da 4 da 28 su ne muke kira factors na ita lamba 28. Idan muka koma misali na farko kamar yadda za ku gani example 1 a wannan page namu, za ku ga cewar akwai inda muka yi maganar cewar aka ba da misali cewar 30 takan rabu gida 2, 30 takan rabu gida 3, 30 takan rabu gida 5, gida 6, gida 10 da kuma gida 15 ma. So dan haka ne ya zama da cewar da 2 da 3 da 5 da 6 da 10 da 15 da kuma 30 ita kanta dukkan su wannan factors ne na ko kuma nambobi ne wanda suke kamar ginshikai ne na ita lamba 30 din, wato factors na 30. In muka zo kasa zamu ga abin da ake kira prime factor. Prime factors kamar yadda kuka sani prime numbers sun zamo asali daga prime numbers. Prime numbers wasu lambobi ne wanda su kuma factor biyu gare su, daga daya sai ita kanta. To kuma prime factors su ne factoci ne na lautan lamba da za a samu ko da za a nema, amma factoci in aka kawo su babu inda za su ba wacce lambar da za ta shiga cikin su ba tare da daga daya sai ita lambobin kanta. Misali kamar mu dau factor na 30 din. In muka koma baya factor na 30 mun ce akwai 2, akwai 3, akwai 5, akwai 6, akwai 10, akwai 15, akwai 30 kanta. To amma kuka duba za ku ga cewar da 2 da 3 da 5 su kadai ne prime factors na 30. Saboda me? Saboda 2 banda 1 da 2 ba wanda zai shiga cikin ta, 3 ma banda 1 da 3 ba lambar da za ta shiga cikin ta. Haka in muka dubo 5 ita ma haka, amma in ka dau 6, 6 ba prime factor bace ba. Me yasa ba ta zama prime factor ba? Saboda lambobi kusan guda 3 ko 4 za su shiga cikin ta. Na 1 2 za ta shiga cikin ta, na 2 3 za ta shiga cikin ta, na 3 ita kanta 6 za ta shiga cikin ta. So kun ga wannan ya nuna cewa ita 6 ita kanta ba prime factor bace. Haka in muka dau 10, so prime factor muna nufin lambobi ne, factors ne na wata lamba, amma lamba 2 za ta shiga cikin su. Daga ita kanta lamba sai kuma 1. So wannan su ne muke cewa prime factors. In muka dau factor na 40 mun gani cewar 2 za ta iya shiga cikin 40, 4 za ta shiga cikin 40, 10 za ta shiga cikin 40, 20 za ta shiga cikin 40, haka 40 za ta shiga cikin ta. To amma me daga 2 sai 5 su kadai ne muke cewa prime factors. In muka tafi wannan in kuka duba kasa za a ga exercise wanda in muka dauka akwai 18, akwai 33, akwai 45, akwai 16, akwai 78. Misali ɗaya daga cikin abin da zan duba a nan shine misali wanda zan wa mutane bayani shi. Misali mu dau kamar 18. 18 in muka duba nambobin za su shiga cikin ta, na 1 2 za ta shiga cikin 18 so 9 ba tare da ta rage ba. Haka 3 za ta shiga cikin 18 so 6 ba tare da ta rage ba. Haka kuma again idan muka duba ita kanta 9 za ta shiga cikin 18 so 2 ba tare da ta rage ba. Haka 18 za ta shiga cikin kanta ba tare da ta rage ba. To amma me prime factors a ciki? In muka dauka kun ga prime factors din daga 2 sai nawa? Sai 3. Su kadai ne prime factors din, saboda su banda 1 2 da 3 ba sai 1 babu wata lamba da za ta iya shiga cikin su. Tare da fatan mai sauraro zai fahimta, kuma inda tambaya sai a ce mana ita a comment section. Ma'assalam.